cewa da farko idan kana so ka ajiye lambobinka a saman Gmail ɗinka, to yanda za ka yi ka ajiye shi ne yanzu zan nuna muku. To yanda mutum zai ya ajiye lambobinsa komai yawansu in yana so ya ajiye su a saman Gmail ɗinsu, to yanzu zan nuna muku yanda za ku yi cikin sauƙi. To yanda za ku yi da farko idan misali ka buɗe Gmail ɗinka, kun gan shi wannan shi ne Gmail, kana buɗewa sai ka shiga nan. To idan ka shiga sai ka zo daga ƙasan nan ga nan inda aka sa contact ɗin nan sai ka danna. Kana danna sai ku ga ya fito muku nan sai ku ga allowance sai ka ƙara yin allowance. To idan ka shiga nan sai ka gani ya buɗe ma. To idan ba ka da shi, direct in ba ka da wannan contact Google ɗin nan, to nan za ku ga ya shigo muku Play Store. Idan ya shigo muku Play Store za ku ga ya sa muku wannan contact Google ɗin nan. Idan ya sa muku contact Google ɗin nan za ku ga ya rubuta muku installing daga nan kuma installing daga nan. To in kun ga already dama ina da shi, shi ne ya rubuta mun updating. To kawai sai ka danna installing in yana tafiya za ka gani ya fara yin running, za ku ga ya fara yin running haka kun gani, za ku ga yana nuna yana juyawa. To already ni dama ina da shi sai dai in yi cancel ɗinsa. To da zarar in ya gama juyawa gabaki ɗaya, kana fitowa sai ka gani da kansa ya dawo baya, ya dawo nan cikin Gmail ɗinku. Idan ya dawo sai ku gani ya riga ya shiga daga ciki. To misali idan ya riga ya shiga daga ciki, idan ka danna nan ɗinka wannan wurin inda nake shiga, za ku gani daga ƙasa in ka zo nan in ka sake danna contact Google ɗinka sai ka gani ya shigo ta nan, saboda wannan application ɗin nan na contact Google ya shigo. Kun gani ga shi yanzu duk lambobina da suke saman Gmail ɗin sun riga sun hayo. To abin tambayan shi ne a nan, yaya mutum zai yi ya ajiye lambobinsa na cikin kan layinsa ko kuma na kan wayarsa su koma cikin Gmail ɗinsa? Misali idan ka shiga nan, ba ga nan contact ba, ga nan dai inda lambobina suke gabaki ɗaya na saman layukana da na cikin waya. To idan ka shiga sai ka danna daga nan. Idan ka danna nan kun gani wannan ga shi nan Gmail ɗina ne, wannan kuma tablet ne wanda wayar kan waya, wannan kuma SIM 127 ɗin nan shi kuma layin da yake kan waya kenan. To sai in shiga daga nan. Idan na shiga daga nan setting kenan. Idan na shiga cikin setting sai in zo daga ƙasan nan. Idan kuma a Faransai ne za ka ga sun rubuta parameter, amma in a English ne suke rubuta setting. To sai ka shiga nan inda aka sa import ɗin nan kenan import. To idan ka shiga nan sai ka danna. Idan ka danna ka gani sai a tambaye ka shin lambobin naka copy contact from, kenan yana nufin cewa daga kan layinka ne zuwa wani waje ne ko kuma daga kan Gmail ɗinka zuwa wani wuri ne. To ni kuma a nan in zaɓa misali daga kan layina ne sai in danna nan. Sai ka dawo next. Idan ka danna next sai ka danna haka. To za su tambaye ka to already ka zaɓa daga kan layinka ne kake so ka maida su saman Gmail ɗinka. Kenan ka ga sai ka zaɓa daga nan na biyu shine Gmail. Idan kuma kan waya ne kake so sai ka danna wannan, amma kai kuma yanzu kan Gmail kake so sai ka danna wannan. Kana dannawa sai ka yi next. Idan ka yi next sai ka zo za su tambaye ka, za su nuno ma lambobin da yake kan wayarka gabaki ɗaya. To already ni a kan layin ba ni da lamba ko ɗaya. To sai in dawo. Misali in na dawo baya gabaki ɗaya sai in sake hello export. To misali yanzu daga kan waya nake so, kuma wayan kun ga shine tablet ɗin nan. To sai in ce daga kan waya nake so, lambobin da suke kan waya nake so in maida su saman Gmail sai in danna na biyu kenan next. Kenan ina so in ɗora su saman Gmail sai in danna next sai in yi next. To idan na yi next kun ga lambobin da suke kan wayar kun ga gabaki ɗaya da suka fito. Sai maimakon in rinƙa bi ina makin ɗin su haka. Kun gani yanzu misali ne haka ya yi makin. To kar in ba kaina wahala kawai sai in shigo daga nan sama sai in yi all. Idan na danna all kun ga ga su nan gabaki ɗaya sun hayo. To suna hayowa sai ka danna OK. Kana danna OK kawai kenan sai ka gani lambobinka gabaki ɗaya wanda suke saman Gmail ɗinka, wanda suke saman wayarka sun dawo kan Gmail ɗinka. In ma na layi ne wanda suke kan layinka sun dawo saman Gmail ɗinka. To bayan za ku gani gashi nan za ku gani yana ta tafiya. Kun gani gashi nan ta wannan wurin kun gani gashi nan yana ta tafiya. Kun gan shi nan. To idan misali in kuka zo daidai wurin kun gani gashi nan. Kun gani yana ta copying yana ta tafiya. Kun gani gashi nan ɗin yana ta copying. To da zaran idan ka gama
Idan ka gama kofin gabaki ɗaya sai ka dawo, idan ka dawo sai ka shiga Gmail ɗinka. Gashi nan dai yana ta tafiya bai idasa ba, da zaran in ya idasa zan nuna muku yanda za ku. To da zaran idan ya cika 100% za ku ga yanzu yana 40 da wannan, gashi nan yanzu yana 46 da 8. Da zaran idan ya koma 100% kana shigowa nan, da zaran ka shigo nan sai ka dawo kan Gmail ɗinka. Kana dawowa kan Gmail ɗinka, da zaran in Gmail ɗinka ya buɗe sai ka shiga nan ɗinka. Kana shiga saman nan ɗin nan sai ka danna wannan gefen. Kana danna shi kenan sai ka kun ga nan contact ɗin nan ya fito ko? Gashi nan shine daga ƙasa za ku gani can wajen ƙasan calendar sai ka danna. Kana dannawa kenan sai ka ga gashi lambobinka wanda already na riga na copy ɗinsu ga su nan duka sun dawo kan Gmail. To wannan da kuke gani ko nan da shekara 50 zai yi, lambobinka ba za su taɓa ɓacewa ba. Ko da a ce ka canza layi, ko da a ce ka canza waya, duk wayar da ka canza kana ɗora Gmail ɗinka a sama, kawai sai ka gani nan take ya baka wannan ɗinka. Da fatan dai duk kun riga kun